Assalamu alaikum, da fatan kowa da kowa an wuni lafiya. Yau za mu yi bayani ne akan ƙa'idodin hisabi. To ita dai wannan hanya ta yin amfani da wasu alƙaluma na adadi don su wakilci wasu haruffa, hanya ce mai matuƙar wuya ƙwarai da gaske, domin kuwa babu wani ilimi na fannin asararu ko bincike da ke sarrafuwa ba tare da wannan hanya ta haruffa ba. Walau neman biyan buƙata ne, ko neman mulki, ko ɗaukaka, ko matsayi, ko haɗa soyayya, kai kowane irin aiki na asararu, balle uwa uba harkokin bincike. To saboda haka yana da kyau mutum ya kula da waɗannan ƙa'idojin sosai da sosai don samun dacewa. In ba haka ba, za a ringa samun saɓani. Dole sai ka bi waɗannan ƙa'idojin. Ƙa'idojin su ne: abu na farko, idan aka ce abu na farko, haruffa idan ka ji magana ko sunan mutum, misali kamar Muhammad, Muhammad. Misali, bari mu koma ɓangaren English, za ka ga an ce Muhammad. To da aka ce sunan mutum Muhammad, to ƙa'ida ne na hisabi, dole ka yi amfani da haruffan larabci a ƙa'idan hisabi. Ƙa'ida ta farko, yanzu sunan nan Muhammad, ba ga Muhammad ɗin ba, yanzu bari mu yi wannan, to dole ne ka mai da shi haka, Muhammad. To dole ba za ka yi amfani da rubutun boko ba, da haruffan larabci za ka yi amfani da shi. Misali, ga mimun nan, Muhammad. To kun gani, to da wannan harafin larabcin da shi za ka yi amfani, shi ne ƙa'ida na farko. Ƙa'ida na biyu, idan an sami suna wanda yake da al, to ba za a yi amfani da su ba, ba za a yi amfani da suna mai suna al. To al ɗin nan dai kamar Al-Hussein, ka ga kamar Al-Hussein, kamar misali, bari mu koma Al-Hussein. To ƙa'ida na biyu, dole ne ka cire wannan alifun da lamun, Al-Hussein. To alifun da lamun ɗin nan, ƙa'ida na biyu, ba ruwanka da shi. Misali, wannan Hussainin kawai za ka ɗauka, wannan Hussainin shi kawai za ka ɗauka, wannan Hussainin shi kawai za ka ɗauka, da fatan ana fahimta. Ƙa'ida na uku, idan za a auna mutum, haƙiƙar sunansa ake amfani da shi, amma idan mutum yana da suna guda biyu, to wanda ya fi shahara shi za a yi amfani da shi. Misali, sunan mutum Abdullahi, ko Musa, ko Muhammadu, amma kuma ana kiransa da Barau, ko Ɗanlami, ko Abba, ko Maigida, to da sunan da dai ya fi sanuwa da shi ake amfani da shi. Wannan shi ne ƙa'ida na uku duka. To ƙa'ida na huɗu kuma shi ne, wajibi ne a lura sosai da sosai yanda harafin kowane suna da kuma adadinsa yake, don gujewa kuskure, domin haruffan larabci akwai masu furucinsu iri ɗaya amma adadinsu ba ɗaya ba. Misali, furucinsu iri ɗaya amma adadi ba ɗaya ba. Yawwa, misali shi ne ha, bari mu yi misali da alifun, wannan alifun ɗin a, da kuma wannan
wannan alifin ɗin a da kuma wannan ainun ɗin da ainun ɗin nan, kun ga wannan alifin ɗin da wannan ainun ɗin duka a ne, kuma amma me adadinsu daban. Shi wannan adadinsa ɗaya, adadinsa ɗaya ne, shi kuma wannan adadinsa 70 ne. Adadinsa 70 ne. To kaga akwai bambanci, akwai rata sosai tsakaninsu, saboda haka dole ne ka kiyaye. Misali kamar idan za a rubuta Adamu, ka kenan alifin ne a nan, a da mu. To idan kuma za a rubuta Abdullahi fa, kaga kenan za a samu ainun Abdullahi. To kun ga wannan Adamun alifin ne ya fara shi, wannan Abdullahi kuma ainun ne, amma a rubutun boko fa duka dai iri ɗaya ne. Misali Adamu, wannan kuma Abdullahi, Abdullah. To kun ga duka AA ne, to wajibi ne ka ringa bambanta tsakaninsu. Alifin da ainun, alifin ɗaya ainun 70. To haka kuma wajen sinun, misali akwai sinu, sa ko sannan kuma akwai wannan sa'un, sannan kuma akwai sadun. To wajibi ne ka dinga bambanta su, dole ne, domin gujewa kuskure. In ba haka ba to za ka dinga aiki ne ka dinga ganin kuma hukuncin ya zo ya dinga saɓawa, ka dinga ta samun kuskure a ayyukanka. To dole ne mutum ya kiyaye, dole ne mutum ya haddace haruffan nan sosai kuma ya riƙe kowanne lambansu, adadinsu wato, kamar yadda na tura muku yana can a channel nawa mai suna. To yawwa, to idan har ka iya bambance waɗannan ƙa'idojin, don akwai su masu kamanni sosai, to sai ka dinga ta dudduba duk wani mai kamanni, yawwa harafi mai kamanni ka iya bambanta shi sosai da sosai. Misali na gaba shi ne akwai wannan za'un ɗin, akwai wannan zalun, ina zalun yake? Akwai zalun, wannan akwai zaira, sannan ina zalun ɗin yake? Ga wani zalun a nan. To kun ga waɗannan ma mutum ya yi ƙoƙari ya bambanta su, don suna da bambanci sosai, suna da bambanci sosai da sosai. To ƙa'ida na gaba shi ne, ba wai iya waɗannan ne masu kamanni ba, za ka iya sake bincike, ba wai komai da komai sai an faɗa ba. Idan aka kawo kai ma sai ka duba wasu abubuwa ne suke da kamanni, duk dai ana so mutum ya sa lura ne a ciki. To haka kuma ƙa'ida na gaba akwai harafin ta'un, buɗaɗɗiyar adadi ta, amma rufaffiyar adadi, ita buɗaɗɗiyar adadi ta, misali wannan ta ɗin da kuma wannan rufaffiya, ita wannan buɗaɗɗiya, ita wannan buɗaɗɗiya adadinta 400. Ita kuma wannan rufaffiya adadinta 5. Ku sa lura, domin akwai sunaye, to da rufaffiya ta'un ɗin da kuma wannan rufaffiya mara ɗigo duk adadinsu ɗaya. Rufaffiya mai ɗigo da wadda ba a da rufaffiya mara ɗigo duk 5 ne, adadinsu ɗaya.
kuma duk inda ka gansu hakan za ka, amma duk inda aka ce waɗannan buɗaɗɗiya ce, misali a nan shi ne a i sha, Aishatu. Za ka iya cewa kuma a i sha, Aisha. To kun ga waɗannan buɗaɗɗe rufaffun nan to duka biyar biyar ne, wannan shi ne abin da muhallin shahid, abin da ake so da su irin su Fatima, Rabi'a, su Ruƙayya da Salamatu, Salama, Hajara, Hajara. Ka ga yanzu wannan Aisha, ka na farko zai zama Aishatu kai tsaye, na biyun nan zai zama Aisha, ka kenan akwai wannan waƙaf a wajen, ba a ce Aisha, ka akwai ha babba a wajen, ko Halima, Halimatu, akwai ta'un. To wannan shi ma ƙa'idansa dole mutane su dinga lura da shi. To ƙa'ida na gaba shi ne shi kuma harafin alhamza, suna nan harafin alhamza da yake zuwa a ƙarshen suna, ma'ana alhamza da yake zuwa kusa da alif baƙi, duk alhamzan da ka kai shi kusa da alif baƙi to kawai ɗauke shi a matsayin guda ɗaya, misali Asma'u, to ma'u, to alif baƙi da alhamzan nan duk ka ɗauke su a matsayin ƙwaya ɗaya kawai za ka ɗauka, duk inda ka ga sunaye sun yi yawa ƙwaya ɗaya kawai za ka ɗauka. Misali na biyu, wani misali ma zan ɗauka, Hasana'u, Aina'u, misali Aina'u, kun gani alif baƙi da alhamza, duk inda alif baƙi da alhamza suka zo to ɗauki ɗaya kawai ka bar ɗaya, shi ne ƙa'ida na gaba. To ƙa'ida na kusa da ƙarshe shi ne a kiyaye ƙa'idoji da aka ajiye wajen yin bincike, wato lura sosai da sosai wajen ragi ko ƙari, an ce wani abun za a ce ka ƙara kaza ko ka rage kaza ko kuma ka sauya abu kaza, to shi ma ƙa'idansa ka sa lura sosai da gaske don gudun samun mishkila, tunda ɗan adam Allah ya yi shi ne mai mantuwa, shi ne aka yi mana rubutu, yawwa komai ka dinga rubutawa daki daki yanda ba zai zo ya baka wannan matsala ba. To waɗannan su ne ƙa'idojin harafi. To za mu ci gaba in sha Allahu nan gaba da yanda za a sarrafa adadin, da yanda za ka gane burujanka, da yanda kuma za ka gane wasu ɓoyayyun abubuwa ko zamantakewar aure ko kuma wani abu ne ya ɓata ake son a gane, ko kuma da abubuwa dai masu dama, da yanda za ka juya sunanka, ka juya sunan Allah, ka haɗa ka fidda addu'a, ka fidda wasu asraru masu yawa na ijaba da ismul azam, duka a cikin wannan ilimi na hisabin a ciki ake yi, na haɗa hatimai, ka ga mutum yana haɗa hatimai, a ɗauko sunan wannan ayan Ubangiji a haɗa a sa hatimi a ce ka rubuta sau, duk da wannan lissafin ake yi, duk da wannan lissafin suke. Don haka ba a yin gaggawa, ka bi a hankali za mu je har ga cimma manufa. Yawwa, da fatan za mu wuni lafiya, kuma idan kai sabon zuwa ne ba ka yi subscribing ba, ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana ƙararrawa domin samun sabbin shirinmu idan mun ɗaura.
a YouTube namu mai suna AA Manga. YouTube namu mai suna AA Manga Hisab and Ramli, za ka ga a rubuta haka, Hisab and Ram, yawwa and Ramli. To wannan shine sunan YouTube channel namu wanda muke saka bayanai masu muhimmanci game da hisabi. Ka yi ƙoƙari ka yi subscribing sannan ka danna mana ƙararrawa, mu kuma insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku bayanai masu ilmantarwa game da ilimin ramli hisabi. Don za mu zo kan ramlin ma insha Allahu, tafiya ce yanzu aka fara insha Allahu, ku dai ku daure ku ba mu yawwa. Yanda za ka shiga ka danna mana ƙararrawa a cikin wannan channel namu shine in ka shiga YouTube, kana shiga YouTube in aka buɗe data haka, to yanzu za ka ga channel namu zai buɗe, YouTube namu zai buɗe. Idan muka shiga YouTube haka, sai mu dawo home. To kuna danna AA Manga, AA Manga Hisab, kawai ku yi search, za ku ga tambari, kun gani Hisab, za ku ga tambari mai alamar agogo an kewaya da sunan burujai. Ka yanzu haka ina danna nan zai shiga, kun gani AA Manga Hisab and Ram. To idan baka danna subscribing ba za ka ga jan rubutu an nuna subscribe, sai ka danna, kuma za ka ga wani alamar ƙararrawa sai ka danna shi domin samun shirye-shiryenmu. Kun ga wannan duka wannan bayanai ne da muka ɗaura. Bisalam, sai mun sake haɗuwa a wani bidiyon.